ana da son Najeriya ta zama yanzu dama target na sai amalgamation. Kai ka san a ɗauko kahiri a ɗauko musulmi a haɗa wuri guda ba a gina gaskiya ba. Kai ka san ba a gina gaskiya ba. Duk arewa mafi yawan arewa duk musulmi na, majoratin su musulmi na, addinin suka biya addinin musulunci ko ba haka ba. Kudanci gaba daya majoratin su kahirai na, abinda suka bi gargajiya suka biya. Kiristiyanci bature ya kawo da kiristiyanci yayi, shi dan kudu ina san kiristiyanci gargajiya kawai. To amma sai ya zo sai ya kulla wannan kawance, ga tunan tana walshe mu yanzu kuma kaɗan sai ta yi mi kaɗan surki ana narkewa mu musulmi madadin spirit namu ya hina su ƙarhi su narke su zan musulmi sai mu mun ka narke yau ba su ka koyi da mu ba, mu ka koyi da su. ‘Ya'yansu ba da mu suka koyi ba, su ‘ya'yanmu ka koyi da su. Duk abin da an haka ta'addancin arewa da ce ya samu tushe ba muna so mu kawo kabilanci ba, amma dai na jin gaskiya ta da kowa santa. Na san akwai yan kudu nan da yawa, amma mu ba ku muka ne ba, ku musulmi na ko ba haka ba, a gane ku musulmi na ahlus sunna. Shi ko musulunci bai da boundary, ku kula, musulunci bai da kabilanci. inna akramakum indallahi ataqakum. Amma dai wani abu da an ka shukka shi muka magana kai ne, Allah sa mu gane. Saboda haka kashin kare dangi, kashin rayuwa ko alama bai kai hadarin kashe addini ba. A kashe ka kana musulmi ka tahi lahira ka shiga aljanna ya yi abai da kai kahiri ka ji daɗin duniya, don komi daɗin za a koma wuta, kila ku fahimci wannan sosai. An yi crusade kashin kiristoci da sun kawo musulmi kawai sai dai su ɗarsa hawaye, su zubar da hawaye saboda jin tausan musulmi, amma ba a yi musu jaje ba kamar da an kawo iranawa da an kama su dushiya gaba ɗai, ta mu jaje ba kamar da an kawo 'yan Lebanon, kamar da an kawo 'yan Bahrain, kamar da aka kawo 'yan Yaman yanzu Houthiyun, 'yan shi'a Houthiyun da sun ka shiga Yaman duk sun kai kokarin su mai da Yaman duk 'yan shi'a, ba a yi musu jaje ba kamar da an yi musu jaje sai da wannan haka shi musulmi. Allah ya samu gani. Kawai tausaya musulmin da muka yi, inda haka kashin musulmi ba tausaya da muka yi musu ba kashin su da aka yi ba, hana musu addinin da aka yi, shi babban ciwo. Kirikiri gwamnati ta mai da addinin kahirci, kuma duk wanda ya wani addini wanda ba shi ba a kashe shi ko a yi mai kaza ko a yi mai kaza, shi a bakin ciki. Allah samu gane malam ja. وقد وجد العدو من اليهود والنصارى والمنافقين وجميع من الكفر المتربصين بالأمة في هذه الفرق الخارجة عن الجماعة وسيلة لإيقاع الفتنة في الأمة. وقد وجد العدو مكيا. kalima adu tana ɗaukar fassara, don tana ɗaukar mufradi, tana ɗaukar mutum biyu, tana ɗaukar jam'i a larabcin kwarai. Aduwun ka ce haza aduwi, ka ce hadhihi aduwi, ka ce ha'ula'i aduwi, ka ce haza ni aduwi, ka ce hata ni aduwi, bai da jam'i, haka aka karanta shi. To yan ka ce haka uslubin qur'ani wanda ya zo in ya ce haka ƙeya gudata, kun gane ƙiyayya gudata ita ce ƙiyayya aƙida, ƙiyayya addini. Amma in zan ƙiyayya da yawa ta, to shi aka jami adu a ce a ada'u. Kila ku fahimta, kana gaba da wancan saboda harkar kasuwa, wancan harkar wajen aiki, wancan kasayyar mata kun kai, wancan in ka sun ka tarmina na a ada'u, kila an gane. Amma in duk duniyar ga gaba ɗaya komi yawansu in dai kan addini suka ƙiyayya to gudana adu aka cewa. Fa innahu aduwwun li illa rabbul alamin. Wa qad wajada al-adu maqiya sun samu waɗanne maqiya sai ya fayyace ya fassara min al-yahudi wan nasara wal munafiqina. Maqiya yahudawa da nasara da mirahikai ba ma su ɗaya ba, kai wa jami'i milal kufuri, da dukkanin aƙidun kahirci ko menene in kahirci na, da wanda bai cewa bai da Allah, da wanda ka cewa gunki, da wanda ka bauta ma wuta da rana da mi duk kahiri. Almutarabbisina masu dakun musiba bil ummati ga al'umman musulmi
fi hadhi to su haƙiƙa sun samu kalimar waje da kattai ba nisa su waɗanga makiya yahudu da nasara da munafikai da masu duk wasu aƙidodi na ɓata masu dakon mugun abu ga musulmi sun samu